Da Allah kai haƙuri. Ba na yin haƙuri idan aka yi min laifi sau ɗaya. Ba na ba da damar yin na biyu, nake ɗaukar mataki. Da Allah ka taimake ni. Kar ka cutar da ni. Da Allah kai haƙuri. A'a, to ke me yasa lokacin da ina neman alfarma a gurinki kika ki ba da damar hakan? Bacin zuciyata ta kamu da sanki. Eh? Na amince, na karbi soyayyanka. Kin karbi soyayyata. Ƙarya ne bari in gaya miki. Duk da ban yi makarantar boko ba, ban kuma yi makarantar allo ba. Ni tantirin ɗan duniya ne, na goge a harkar iskanci. Ni tantiri ne. Ba na yadda a tantiranci na a maimaita min kuskure ko a jure min kuskure. Shi duk maraya mun sani amana ce. Saboda kina takama da kyau ko? Na gani na kyasa. To daga yau zan lalata miki kyan naki. Sai in ga waye zai alfahari da ki. Kin ji ko? Ki mance komai da ki daina kwalla. Umina, me yasa kika shiru kika zauna ba za ki ci ba ne? Umma yaya Maryam nake jira ta gama sai mu ci abincin tare. Kai. Me yasa kike son kullun ke sai kin bata min rai Ummi? Kada fa ki manta Ummi. Ke ce yar da nafi kowa son ki kuma nake kaunar ki. Ina ruwanki da wannan banzan yarinyar? Karsanar banza. Wai har kike ce mata wani yaya Maryam. Daga yau sai kan ƙara jikin ce mata yaya Maryam. Sunanta Maryam. Kin ji ko? To amma Umma ita ma yar ki ce ai. Allah ya kiyaye in haifi irin wannan. Da ki daina kwalla. Umma tana son ki fa, kuma ni ma tana so na sosai Umma. Ummi kenan. Yarinya ce ke har yanzu. Baki san son gaskiya ba ballantana ki san son ƙarya. Wannan makirar yarinyar da kike gani ita ta hana ni yanci a cikin gidan nan, ta hana ki yanci, ta hana ni yanci a cikin ƙauyen nan, ke yanci ba ni da shi a cikin duniyan nan baki ɗaya saboda ita. Ni dai baran ci ba sai na jira ta gama sai mu ci tare. Ki jira ta sai ta gama, dan yanzu ta fara min wannan aikin ba ta yi ma komai ba, barin gaya miki. Domin idan ta gama bokiti za ta ɗauka ta tafi ta je ta ɗebo min ruwa, kuma idan ta da daga ɗibar ruwa sai ta share min gidan nan tsaf tukunna. Ki zauna ki ta jiranta, kar ki ci, kar Allah isa ki ci. Kin ji ko? Ke kika sani. Ki mance komai rayuwa ce kaddarar haka ta zo. Wow. Kai kul kar ka sake ka taba min kula. Har sai ka amsa min tambayoyi na. To ina jin ki anti. Yanzu Adam ka faɗa min a rayuwarka wa kake so? Gaskiya anti barin gaya miki wata magana. Gaskiya dai a halin yanzu babu wacce nake so. Adam, amma ka san ya kamata ka cika burin Alhaji da ɗan uwanka ko? Eh, zan yi kokarin haka. Kawai lokaci kaɗan za ku bani. Adam, ka san menene? Ka cire batun wannan yarinya ƴan uwata ce. Ta haɗa duk wani abu da ya kamata a ce mace ta gari ta haɗa. Ta haɗa abubuwa da ya kamata a ce mata aure ta haɗa Adam. In ka same ta ka dace da macen aure. Naji, anti, amma na miki alƙawari zan kawo wadda ta haɗa fiye da haka. To faɗa min yaushe. Kawai lokaci ne, nan ba da jimawa ba. Kai ko? Kunnen kashi ne Adam. Kai ko? A cici. Ina ta kiran ka tun shekaran jiya ka ki daukan wayata. Ina dan wani abu ne. Adam, sai ya kamata ka fahimci matsayinka cikin rayuwata. Tun shekaran jiya zuwa yanzu da kake gani na a tsaye a gaban ka, ban ci abinci ya kai loma 10 ba. Subhanallahi. Ban iya bacci ko na awa 1 ba. Tunani ne kawai nake ta yi. Me yasa fi haka? Soyayya ce. Tunda muka gama karatu a London, nake da burin mai aure, amma kai ka ki fahimta.
yi haƙuri don Allah. Baka ce komai ba. Maganar gaskiya duk duniya ba wani ɗan namiji da nake so. Adams ina son ka please. Ki haƙuri na fina. Ban gane na yi haƙuri ba. Ba na ɓoye gaskiya. Ina faɗa abin da yake cikin zuciyata ba tare da na ɓoye komai ba. Ban taɓa jin sanki a cikin zuciyata ba. Kawai abin da na ɗauke ki abokiyar karatuna. Wai menene aibuna? Na fina, kina da kyau, kina da kirki. Kawai ba na son ki haƙuri. Kai mallaki na ne ni kaɗai, kuma wannan abin zai tabbata insha Allah. Kai haka Allah yake ikonsa fa. In ka rasa wani abin sai ka samu wani abu. Tsarin Allah kenan, ga ta kyakkyawa fiye da wacce 'yar akuya. Kai to fa Allah sa halinta ma yafi na waccan. Ina za ki je ne? Ana miki magana kin yi shiru ko bebiya ce ke? Bebiya? A hakan bebiya ce ke? Allahu akbar kabira. Babu wanda zai ganki ya ɗauka haka kiki. Tabbas na yi tsuntuwar soyayya. Na samu abokiyar rayuwa wacce za ta taya ni rayuwa ta har abada. Kin ga shi kenan? Gashi ba kya magana. Barantane a kawo miki tsegumi a kaina. Gaskiya ina son ki. Ina son ki. Yi haƙuri don Allah. Ki daina kwalla. Yau ɗin nan za ki zana min fulawun da kika zana. Kin iya mana. Yau ki zana. Ki mance komai rayuwa ce kaddarar haka ta zo miki. Ki mance komai. Da ki daina kwalla. Ye, wato ma hutawa kike yi. Yar sarkin marasa mutunci, ina aikin da na saki? Tashi ki zo ki fice ki tafi ki je ki min aikin da na saki, kin ji ko? A ba za ki fice ba? Sai na zo na ma zo ki wuce. Wuce na ce. Sai na make ki kawai. Hambare ki. Yanzu kai Adam a ce har yanzu a ƙasar nan ka kasa fidda mace guda ɗaya da za ka aura? To shikenan na san yadda zan yi maganin ka. Akwai wani aboki na Istanbul yana da 'ya'ya mata kuma dama burinsa ya za ya aurar da 'ya'yansa a nan ƙasarmu Najeriya. Tunda abin na kaka ne zan mushi waya in gaya masa ina da buƙatar ɗaya zan aura a ɗayana. Tunda balarabiya kake so. A'a, dadi don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ni bana buƙatar auren 'yan wata ƙasa ko wani balarabiya, ni a yi haƙuri 'yan Najeriya nake so ko kuma nan maƙotan mu Nijar. Amma ni mai haɗan da balarabiya. Dadi, rabu da wannan shashashen yaran. Tun kafin ka dawo nake fama da shi. Amma bai ji ba. To tun da yanzu ya ce 'yar Najeriya ko 'yar Nijar, to ya nuna mana gimbiyar tasa da yake so a Najeriya ko Nijar sai a je a ɗaura aure. To na ji, a yanzu zamani muke, ka fito da ita yanzu muga watan ta wace ce ko mata ina ce. Mahaifiyarka ba na bace, an tunka ce, nuna mu. Dadi, yanzu dai babu, amma nan ba da daɗewa ba insha Allah na yi alƙawari zan nuna muku. Nan ba da daɗewa ba. Wallahi dadi idan ba a yi da gaske ba ko? To wannan yaron tsohon tuzuru zai zama. Tun da ya ƙi nunawa a cikin 'ya'yanka na Kaduna ka ɗauko ɗaya dadi kai masa auren dole ai ba a yi wa maza ba fara ta kai shi wallahi an gama karka damu wallahi tallahi na baka 1 week
ka fito da matar da za ka aura. In ka ki, ka san muna da yan uwa Kaduna, ina da cousin, zan lallaba maka auren dole kamar yadda dan wanka ya faɗa. Dadi, dan Allah, dan annabi, dan Allah kai haƙuri. Ina san kana so na san ba za ka yi min auren dole ba. Dan Allah kai haƙuri.